gaskiya magana ta tsakani da Allah jama'a mu cire tsammanin cewa Najeriya nan da kuke gani fa kawai sai dai Allah ne kawai zai gyara ta. Amma ku duba ku gani, ku duba kudin da Ahmed Bola Tinubu ya zo da shi akan delegate akan wannan zaben da za a yi na fidda gwani a APC. Ku duba ku gani jama'a, ku duba kudi ne kawai Ghana must go ake rarrabawa. Gaskiya Najeriya akwai babban matsala. Najeriya ba za a taba daina siyasar kuɗi ba. Yanzu ku duba irin kuɗin saboda neman mulki. Kai jama'a kawai mu ci gaba da addu'a Allah ya ƙara rufa mana asiri, kawai Allah ya ba mu hanyar da za mu ringa cin abinci, amma wai mu ce wai gwamnati ce za ta mana. Wallahi tallahi kawai mu ma ba mu ɗauko kanmu daidai ba.